To kai ma ban baka labari ba. Nan ba sai na je gaisuwa wajen kadin tsoho na ba. Wajen kan autan gidan tsoho na Usaini. naji Usaini ma'aikatan hotel din nan. ma'aikacin hotel Tayar Gefen. naji wanda kafar bene ta karya shi. Ina kusa da shi sai ya buga waya. To fa Yana cikin buga waya an gaya maka. A yayin da ya buga wayan ana ruwan sama. a can gurin da ya buga waya. Inda ya buga wayan a yayin ruwan sama ake. Yana cikin bugawa tana rinji tana irin bada din irin daukan farko kawai na ruwan sama ya fara dagowa ta sifika. ta sifikar Ya fara zazzago. ina wurin sai da na bude lema ina wurin akai abin sai da na bude lema Saboda Allah. saboda ina gurin ai kai labarin kajin ma nake jin balan abin da ya kawo ruwan tufa da kenan ta wannan waya ta sa aka fara ruwan tufa da ta wannan waya ta sa aka fara kana ji na ko In muka daɗa nan ina ganin wuta zai ci za ka sa wuta ya ci da mu. in banda kai wanda dan gatan kwanne zai ce an yi ruwan sama a wani garin ta shigo ta waya a'a To kai kuma an ba dan yilka bane kai saboda tsaban kare na mun wayo. Ka ce an binne mutum an bude maka rami an binne shi da motarsa. A gidan uwarwa aka ta yi. aljanna na ce maka a aljanna akwai mota amma ta daɗi kaji da Allah kan ai wannan abu ne mai sauki To kuma ka ce a kabarinsa. in an yi addu'a ke